Mutane sun fi damuwa da lafiyar ƙodarsu akan lafiyar hantarsu, saboda su a tunaninsu ciwon ƙoda ya fi haɗari. Well, anya kuwa? To ni a ganina ciwon hanta ya fi haɗari, saboda me ya sa na faɗi haka? Dalilina na farko shi ne, duk lokacin da ƙoda ta samu matsala za ku ji an ce za a yi dialysis, wato za a yi wankin ƙoda. Kun taɓa ji an ce za a yi wankin hanta? Dalili na biyu shi ne akan iya yin dashen ƙoda a gurare da yawa, amma dashen hanta kuwa sai an bincika. Dalilina na uku shi ne, idan ciwon hanta ya yi ciwon hanta to shi kansa yana kawo ciwon ƙoda ɗin. To wannan kenan. Hanta tana daga cikin gaɓoɓi masu muhimmanci a jikin mutum. Ayyuka da take a jikin mutum ba su da adadi. Bari mu ji wasu alamomi ne take nunawa idan ta samu matsala. Alamomin sun haɗa da yawan kasala, sannan akwai tashin zuciya da amai, sannan kuma akwai jaundice, wato idon mutum ya yi yellow ko kuma fatar mutum ta yi yellow, sannan kuma fitsarin mutum zai yi duhu, sannan kuma bayan mutum zai yi duhu sosai ko kuma ya yi haske sosai. Sannan akwai kumburin jiki, akwai ƙaiƙayin jiki, akwai rama, sannan kuma ko ya abu ya faru da mutum sai ya fara zubar da jini. Abubuwan da suke kawo ciwon hanta sun haɗa da hepatitis, wato kumburin hanta, misali saboda viruses da suke iya kawowa kamar hepatitis B, C da sauransu. Akwai shan giya, akwai shan magunguna barkatai, akwai cin abinciccika masu cutarwa, akwai teɓa da sauransu. Hanyoyin da za ka kare lafiyar hantarka sun haɗa da cin abinci mai ƙara lafiya, wanda ya haɗa da kayan ganyayyaki koraye, akwai shan kayan fruit, akwai rage kayan zaƙi, akwai rage abubuwa masu gishiri sosai, akwai shan ruwa sosai, sannan akwai motsa jiki. Sannan a rage kayan zaƙi da maiƙo, sannan kuma a daina shan giya, sannan kuma kada ka ɗauki wani magani ka sa a bakinka ba tare da shawara ta ma'aikata na lafiya ba. Sannan ka ringa zuwa lokaci zuwa lokaci ana maka medical check up, sannan kuma a yi maka allura ta rigakafi musamman ta hepatitis B virus.